na kun ce da karatu ya kasance saboda ita aljanna a cikinta akwai ababen mamakai da yawan gaske wanda ba za su irgu ba. Allahu akbar. Ko ba haka ba? Yawwa to kai a aljanna me ka fi so? Ai Allah gafarta malam. Na fi son gyaɗa mai gishiri. Bare ma irin sabuwar suyan nan. Ikon Allah, gyaɗa mai gishiri. To kai salele kai kuma me ka fi so a aljanna? Ai aka ga makallahu. Na fi son rake irin dan makarfi. Dan makarfi? Bare ma kuwa. Ikon Allah. Ya yi kukan jaki. To kai kuma me ka fi so a aljanna? Ai malam na fi son wando irin tirikwatan nan. To kuma kai menene tirikwata? Irin wandon inyamurai. Wandon inyamurai a aljanna canza don ubanka canza nace ka canza. Canza.